duk matasan nan wawayen nan da zaka ji suna ta maganganu na wauta, wallahi 70 ɗinsu cikin 100 tarbiyyar ma ba su yi ba. Kawai sun dogara da ɗan abubuwan da suke ji. Wannan mawaƙan suna ta faɗa wanda suna ɗaya daga cikin matsalolin mu yanzu a ɗariƙa. Wannan mawaƙan waɗanda suke au ba tare da tarkizi ba tare da sun bi malamai sun ji. Yanzu misali a nan na zo kan wata nukɗa da ya kamata in haska mana. Sayyidina Hassan ibn Sabit, mushrikai sun yi wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zambo. Hassan ibn Sabit ya ce zai maida musu martani, amma mi manzo Allah ya ce, sai ce kayi daidai amma ka je ka samu Abubakar. Dan annabi ya ce masa taya zaka iya fidda ni ma kuma ba Quraishi ne. Zaka zambaci Quraishawa, taya zaka iya fidda ni bayan ni ma ba Quraishi ne. Sai ce wallahi zan fidda ka Rasulullah kamar yadda ake zare gashi daga man shanu. Kaga yana fita salat ba wani baya tahowa da komai. Sai ce to zaka iya amma ka samu Abubakar yafi ka sanin nasaban Larabawa yayi maka bayani. Da Allah sha'iranmu me ya kamata ku kalla. Ashe duk kasidan da zaka yi kafin ka yi ka koma zawiya ka tambayi shehi. Idan ka gama ka zo ka karanta ma shehi. Ya ji mi kace yayi releasing je ka ala barakatullahi ka faɗa ba komai. Amma kai sai dai shehi shi ma ya ji kikirin shehi na wani kikirin shikenan ka manna mai duk barnar da kai shehin ka wani na ciki. Shi yasa wasu ka tashi suka zo a karamar Allah mun yi kasida za mu rika sa sunan ku a cikin shi wallahi ban yadda ba. Wai suna da idawan almajirai na ne dan haka sun yi kasida za a bi su izini za su je su buga ma ku sunan shi wallahi ban yadda ba. Hanya zan yarda suna na ya fito a cikin akamun inji. Inda abin da na ji ba daidai ba in gyara, amma kawai haka nan ka je ka rubuta abin da ka ga dama kawai sai ka rika faɗin suna na ci ban yadda ba. To wannan da na faɗi cewa irin waɗannan mawaƙan mun san su, tunda mun san a cikin mawaƙan mu akwai waɗanda suke akan layi, waɗanda abin sha'awa zaka ji kila an ɗauki wani topic na karatu na ilimi an waƙe shi wanda da haka suke yi da sun taimaki al'umma. Saboda yanzu yadda ake jin su zan iya cewa kila ko malaman ma ba a ji sosai. Da yanzu matasan mu in ka an shi wayoyi banda ma yanzu zamanin karatun raddi din nan da ake ta yi ka san shi ma na da farin jini. Ba dan da haka ba sai ka iske file 10 ko 100 70% duk waƙoƙi ne. To tunda ana sauraron su ya kamata suna ɗaukar topics na ilimi. To almuhim ina so in ce mafi yawa waɗancan rudaddin. Na'am akramakumullah. Na'am bismillah maulana. A karkashin wannan maganan da Maulana Sheikh Munir yayi, ɗazu muna tafiya a mota ma muna ta tattauna wannan. Da yawa waɗanda suke hidiman sha'iranci da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaban shehunai haka, to bisa kyakkyawan zato galibin su soyayya yake ɗaukan su zuwa ga wannan. To amma gaskiya ana samun abubuwa wanda ya kamata a yi dirasa, kuma insha Allah gani ga Sheikh Munir da mu zaɓi wani tsarin da insha Allah za mu yi karatu, wato koda ba ma halaka ɗaya ba ne muna zama domin koda ba mu tare haka daga nesa mu san yadda za mu haɗa domin mu karantar da mutane dangane da abin da ya shafi wannan waƙoƙin da matsalolin da suke ciki. Ana tafka munanan kurakurai, ana saɓo munanan saɓo, ana wasa da martaban annabi, ana mayar da mafi munin abu ka zo kana mayar da annabi shine Allah, ko kuma Allah ma yana neman taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk kuskure ne. Annabi bawan Allah ne. Ko ka zo kana nuna annabawa ma ai ba komai bane, wannan ba daidai bane. Shehu yace wa kulluhum hadha al-mafakir wal ula wa ma kan imamil hashimi kisab. Kowane annabi na da daraja. Dan da ka ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kama isa ka ɗaukaka manzon Allah ba, a ɗaukakensa ka ganshi a yarumu makhlukun sana aka ba da ma asna ala kallaki kallaku, waye zai iya ɗaukaka annabi? A ɗaukaken ka ganshi. To dan da ka faɗi martaban manzon Allah ba sai ka rushe martaban annabawa ba. Dan da ka faɗi martaban manzon, kuma mafi yawa abin da ke damun ƴan uwanmu shine wai burin mutum ya zo da wani abun mamaki wanda wani bai samu ya riga shi ba. Me da ka faɗa walakin na hun karga da rumu tarar da ma shehu yana faɗan haka. Kai ma kana da fili. Kai ma kana da fili, amma duka mawakan shehu ya ba da gab na mawaka, ya ce ga abin da mawaka
kowa da irin abin da ya ne ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma kowa ya tafi ya bar wannan fagen, an gagara komai a wannan fagen. Ka zo kai abin da za ka yi, amma ka sani cewa faɗa ma annabi, kana ɗaukaka annabi, kana nuna Allah ma taimakon annabi yake nema, wannan kafirci ne, ba ma musulunci ba, balle ya zama yaban manzon Allah. Ko ka zo kana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana mayar da annabi kaman abokin Allah ne, tare suke musharakan aiki da Allah, wannan kafirci ne, kada'an kafirci ne. Annabi bawan Allah ne, duk kuma in garman dokin da zaka ɗauka don ka ƙura matsayinsa, don ka je ka gano hakikaninsa, ballantana har ka kai shi zuwa ga uluhiyan, ba za ka je ba, ballantana ka je nan inda kake so ka je. To iya kamalan yaban annabi shine ka girmama annabi, kar ka ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin uluhiyya. In ka ba shi ka zama arni, duk yanda ka kai da sanya banka. Amma muna uzuri ma yan uwa sabiya da yawa shauki ne da soyayya da bege, abin da ya kai su daga haka kuma ba su zo sun tare a gurin yan uwa malamai don su yi musu ishara ba. In ma sun samu malaman, to sun samu malaman da wato irin tunanin su kenan, irin wannan tunani din. Saboda haka lallai insha Allah za mu yi karatu na musamman akan wannan, domin mu ja hankalin yan uwa akan wannan bangaren. Wallahi na ji daɗin yadda Sheikh Munir ya ɗabo bangaren ne, shi yasa na roke shi, na ce zan yi wasu kalmomi a kai. To alhamdulillah, kaga na tafi wani wuri ko mun yi wata yar gayauna ta koma wani. Abinda zan ƙara akan abinda Imam ya faɗa, Shehu radiyallahu anhu ya kawo mana ƙa'idoji na masu yaban annabi cikin baiti ɗaya. A baiti ɗaya, duk abin da mai yabo yake bukata ya sani wanda zai yabi annabi da shi, to shehu ya kawo shi a wannan baitin guda ɗaya. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi, kaga shikenan, kaga shadarin baiti ne ma. Nan kam duk abin da faqul fihi ma qarshi ita la tahtashil itra, kawai dai ka kiyaye gab guda biyu. Abdullahi, kaga anan duk wata sifa ta Allah ba ta manzon Allah ba ce, Abdullahi ne. Amma a cikin ibadullahi din shi sayyidu khalqihi ne. To kuma duk wanda ba Allah ba kuma, to manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shugaban shi ne. Shikenan ka gama. Yace tsakanin wannan da'ira guda biyu duk abin da ka ga dama faɗi, illa iyaka idan ka tashi yaban annabin kuma kar ka ji an ce duk abin da ga dama faɗi, sai ka ɗauko kuma kalmomi irin da za ka faɗa ma wane da wane da wane, shi ma annabi ka faɗa masa, ce to a'a kuma wannan ai na riga ba sai na ma bayani anan ba, na faɗa ma tun farkon littafi na. Unazzimu durral lafzi fi dhikri wasfihi wa ahsin bi wasfil badri durran munazzama. Anan akwai wani abu da shehu ya ɓoye mana, yace ina tsara gwalagwalan kalmomi, lafuzza. Wato da fari lafuzzan ma sai an duba waɗanda gwalagwalansu ne, ba irin lafazin da za a faɗa ma wane da wane da wane ba, na annabi daban ake zaɓo su a cikin lafuzzan masu kyau sai a duba mafi kyan. In ka zaɓo kyawawan, to da mai al-Imam al-Busiri ya faɗa maka wani, ya ce wa durru yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghayra muntazim. Shi dur, shi gold, kai ka san gold ko ba a tsara shi ba daraja gare shi, sai aka hargitsa shi ko aka zuba ma akwati, ba a jajjera shi ba da wani ado ba, abin renawa ne, abin zubarwa ne. A inda an tsara shi ya ba da wani sitari, ya ba da wani ado, ya dai ƙara kyau ne kadai, amma ba wai yana rage daraja dan ba a tsara ba. Sai shi ce to tunda in an tsaran yana ƙara kyau, ce ni nawa alfazu din durar din unazzimu, ni tsara su nake yi, duk da walaysa yankusu qadaran, amma duk da haka tunda yazdadu husnul wa muntazimun, to unazzimu. Kai ma mai yabo a hasin bi wasfil badri durran munazzaman, ka kyautace a hasin durran munazzaman bi wasfil badri, durar naka ababen jerawar ka kyautace su in zaka sifanta manzan Allah. To haka wannan shine ka'idar da masu yabo ya kamata. To amma taliqin da zan yi akan maganar da Imam yayi cewa wani abun shauki ne, wato akwai Shehu radiyallahu anhu a cikin tafsirin shi da yazo yana cewa la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Shehu radiyallahu anhu sai yake maganar ma'anan illa man zulim, ma'anan shi illa man zalamahu halu. Ka shiga wani hali, ka rude, ka gigice, sai kai wani abu wanda zahirin shi su'u ne, wannan abun
ko da yana bayuwa zuwa ga kafirci in dai zalamaka haluka to shikenan wannan